Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau insha Allah za mu kawo muku wani application wanda na san insha Allah zai amfani ku. Shi wannan application yana da amfani matuƙa. Shi wannan application duk wani application na kuɗi wanda ka je Play Store aka ce sai ka biya kuɗi za ka ɗauko shi, to shi wannan application ɗin zai taimaka ma wajen samun sauƙin wannan kuɗin. Ɗauko application ɗin kuma a kyauta a cikin shi wannan application ɗin. To bari mu je mu nuna muku wannan application ɗin ba tare da mun cika ku da surutu ba. To yan uwa, kafin mu je cikin shirin, ina roƙon ku da ku taimaka ku danna mun alamar subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa cikin wannan channel ɗin. To bari mu shiga Play Store mu nemo wani application ɗin na kuɗi haka. To kamar wannan ɗin nan, ganan duk gasan nan duk na kuɗi ne wa'annan application ɗin. Ga FL wannan studio mobile, ga interaction ma duk dai gasu nan duk na kuɗi ne, nan kuna ganin su. Yanzu a misali kana son wannan application ɗin kamar wannan FL studio mobile ɗin nan. Idan kana son sa, nan dai gashi ka shiga, kaga an sa dole sai ka biya kuɗi. Ka gani da ka danna sai sun samu add credit card, ka sa credit card ɗinka domin sai ka biya kuɗi za ka ɗauko wannan application ɗin. Kun gan shi nan. To yanzu za mu nuna muku hanyar da ba sai ka biya kuɗi ba za ka ɗauko shi kawai a kyauta za ka ɗauko shi. Bari mu fito sai mu shiga nan. Shi nan yana loading. To kamar yadda kuke gani haka wannan fuska application ɗin take. Za ku gani duk dai gasu. To yanzu bari mu shiga wajen searching domin mu to ku yi haƙuri ba saboda halin rashin ba sabis wajen sosai. To bari mu tafi wajen sacin mu sato shi wancan application ɗin mu ga. Shi nan bari mu sacin. Kamar yadda sunan wancan application ɗin FL. To kun ga ma gashi nan ma tun kafin wannan gashi nan FL studio mobile, sai mu danna shi haka. To anan kun kula gashi nan za ku gani irin wancan application ɗin ne komai da komai. To amma shi wannan kyauta za ka ɗauko shi ba tare da ka wani biya kuɗi ba ko wani wannan. Da ka shiga kawai da ka zo ga wajen alamar kibiya nan ta ja ƙasa, wannan ɗin nan sai ka danna. Kana danna gashi nan zai baka wannan download apk file online. Shi nan sai ka wannan sai ka danna downloading na farkon nan za a danna. Shi nan free downloading sai ka danna. Sai ɗan yi sacin sai ya kama.
yana ɗan yin sacin ne. To kaga haka gashi nan, yanzu nan gashi ya fara downloading kunkula. Gashi nan wajen downloading a sama za ka iya danna ka gani. Kaga yanzu wannan da kuke gani na kuɗi ne, to amma gashi nan a nan wajen za ka ɗauko shi kyauta ne. Yanzu kun kula gashi nan wannan wanda muka ɗauko yanzu FL Studio Mobile gashi nan ya fara shigowa. Gashi nan ta nan wajen zai yi downloading, sai ka ga ya wannan, sai ka yi installing ɗinsa. To a nan wajen kamar yadda kuke gani duk wani application na kuɗi ko kuma wani application wanda ka shiga ka ana yawan nuna ma talla, ko kuma wani application dai wanda in ka shiga in kana so kai wani abun za ga an sa sai ka biya kuɗi tukunna za su ban ma shi. Wasu ma wai duk wata ma suke karɓar kuɗin wannan ɗin, ake biyan su kuɗin application ɗin. To dai a wannan wajen za ka iya ɗauko application kai amfani da shi a kyauta ba tare da ka biya komai ba. To bari mu daɗa sato wani application ɗin domin tabbatar da wannan. Kowane application ana ɗauko shi a kyauta in dai na kuɗi ne. To bayan wannan bari mu nemo wani daga wannan. Yanzu kamar wannan ɗin nan, wanne ma zamu wannan ɗin ne? Kamar yanzu wannan recolza ɗin nan, yanzu bari mu gwada wannan ɗinsa a cikin wannan application ɗin. Bari mu fito mu yi searching ɗinsa. Bari mu tafi wajen searching. Matsalar service. Yanzu kun kula gashi nan za ku gan shi wannan, gashi nan wannan na farkon gashi nan shine wanda muka gan shi ɗazu shine a matsayin na kuɗin. Amma ana in kun kula gashi nan shi anan ne, gashi anan kyauta ne. Gani kamar yadda wancan yake shi ma haka yake. Yanzu nan shi ma za ka iya yin downloading ɗinsa haka, sai ka danna download. Da ka danna download zai ɗan yi ma wani searching, in yi ma searching tukunna sai ya fara downloading. Da halin wajen ne ba sabis sosai, ku yi haƙuri ba. Bari mu je mu dawo saboda dai ka bi. To kamar yadda kuke gani gashi nan za ka danna free downloading. Kana danna free downloading sai ɗan yi searching nan. Da ya yi searching ɗin nan ya gama sai ya fara downloading kuma. To wannan application ɗin zan ajiye muku link ɗinsa a description ko a wajen comment domin ku ɗauko shi ba tare da kun sha wuya ba. Domin shi wannan application ɗin ba a samun sa a Play Store, sai dai in a Chrome haka, browser Chrome, a irin na ake samo shi.
ku yi haƙuri saboda rashin sabis, amma wannan application ɗin za ku iya ɗauko kowane application ba tare da kun biya kuɗi a cikin Play Store kun ɗauko wani application ba. Ko application za ka yi wani abu da shi a ce sai ka siya tukunna za a wannan ɗinka, za ka yi amfani da shi sosai. Amma yanzu ga nan, ko da yake dai bari mu ƙyale shi haka saboda kan bidiyon ya tsayi. To 'yan uwa, a nan muka ƙara ƙarshen shirin. Abin da muka yi ba daidai ba ku yafe mana. To don Allah ina da tuna muku da ku danna mana alamar subscribing, sannan ku dama alamar kararrawa. To a nan muka kawo ƙarshen shirin. Tuna za mu ajiye muku link ɗin a description ko a wajen comment. Sai an jima. Yeah.